Shin wacce cuta ce take damun tsohuwar jarumar Kannywood wato Fati Bararoji? Kamar yadda a yanzu haka wani hotonta ya karaɗe social media inda ta rame matuka, inda mutane a yanzu haka suna ta tambayar wacce iriyar cuta ce take damunta. Sai dai a yanzu haka Fati Bararoji ta fito ta bayyana gaskiyar cutar da take damunta, kamar yadda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin ku ji gaskiyar cutar da take damun Fati Bararoji. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Babbar magana. A jiya Asabar wasu hotunan tsohuwar jarumar Kannywood wato Fati Bararoji suka karaɗe social media, inda mutane da yawa sun ci karo da wannan hoton, inda duk wanda ya kalli wannan hoton ya san cewa jarumar ta rame. Sai dai kuma mutane da yawa suna ta maganganu akan cewa wataƙil cutar ƙanjamau ce take damunta, wasu kuma suna ta faɗin cuta mara daɗi a kanta, domin kuwa bai kamata mutane da yawa su yi mata wannan fatan ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, sai waɗannan hotunan suka yi ta zagaye duniya, kuma mutane da yawa suna ta tofa albarkacin bakinsu akan cutar da take damunta, duk da dai cewa ita Fati Bararojin ba ta fito ta yi magana ba. Sai a yanzu haka da aka ga cewa bayanin ba zai kare ba, cece-kucen ba zai kare ba, aka tattauna da ita akan wannan cutar da take damunta, kamar yadda ta bayyana gaskiya akan wannan lamarin. Fati Bararoji ta bayyana cewa ita ba wata cuta ta yi ba, lafiyar ta kalau, sai dai kuma ta yi tafiye-tafiye ne, kuma ta je biki bata huta ba, shine ta yi wannan hoton, duk idanuwanta suka rame. Wahalar tafiya ce ta sa ta yi raman nan, amma ita ta bayyana cewa lafiyar ta kalau, babu abin da yake damunta. To mai sauraro, a yanzu haka ga wani ɗan gajeren bidiyo da Fati Bararojin ta yi a shafinta na TikTok, inda ta tabbatar cewa lafiyar ta kalau, babu abin da yake damunta. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Fati Baffa, wadda kuka sani da Fati Bararoji. Ina sanar da ɗimbin masoyana cewa akwai wani sabon fim ɗinmu da za mu fara mai suna Hanshaƙan Mata na kamfanin Gwammaja Entertainment. Don haka ina sanar da ku ku shirya, kwana-kwanan nan za mu fara shi, da kuma ku gan mu mun fito a cikinsa. Mai mata guda 60. To mai sauraro, a yanzu haka na san cewa ka ji maganganun da Fati Bararoji ta faɗa akan abubuwan da suke faruwa. Haka zalika kuma a yanzu haka ka san cewa tun daga ta yi wannan bidiyon ka san cewa lafiyar ta kalau, babu abin da yake damunta. Kawai dai mutane da yawa ne sun yi zargin cewa ba ta da lafiya, amma lafiyar ta kalau, ta bayyana cewa wata tafiya ta yi shi yasa ta rame, kamar yadda a yanzu haka mun kawo muku cikakken wannan bayanin kunci. Don haka a yanzu haka mai sauraro, duk inda ka ji labarin cewa ba ta da lafiya ga cutar da take damun ta ƙarya ne, domin a yanzu haka jarumar ta bayyana cewa lafiyar ta kalau. To mai sauraro, mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kada kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka, sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar lakin, ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna burge ku sosai matuƙa. Mun gode.